mabambantan wurare haka misali kamar an koya maka wani abu, bari nuna mana wani abu. Aka koya maka wani abu aka ce maka wannan ita ce A, sai aka maka circle. Mu kula ga ta nan ko za mu gani ga ta nan A, wannan ita ce A. To da aka sa maka A din nan kaga an kun ga sama ta circle ne, ga ta nan tana da circle haka ne ko, an yi circle. Wannan shine bond din, an sa mata A. Da aka nuna maka akan cewa in ka ja layi nan wurin shine A, kaga ka koya wannan ita ce A, ka koya ko. To sai aka zana maka layi, wannan shine layin da aka zana maka. Wannan abinda malami ya koya maka kenan. To da malami ya koya maka wannan yanzu kai kuma shin a nan din zaka tsaya ba zaka ci gaba ba, gaba ɗaya shine cycle, wannan shine iya ilimin da malamin ya baka. To kai kuma zaka ci gaba ko zaka ci gaba? In kana so ka ci gaba shine abin da kake cewa think outside the box, shine ka fara ƙetarawa daga nan gurin sai ka ƙetara sai ka wuce nan. Yanzu nan wurin yana da border, wannan A tana da border, amma bayan A me ka samu bayan A? Ba shi da border, ba boundaries. Shine ake cewa there is no limit on what you can achieve as long as you do not stop taking trials. To kuma kenan yanzu iyakacin abin da malamin ya koya maka A ya sata a circle, kai kuma sai ka ci gaba da faɗaɗa bincike sai ka ƙetare wannan circle. You think outside the box, kana da wani abu. Wannan think outside the box din nan, wannan shine kake da kana da growth mindset, kana da mindset na ci gaba wanda kuma ya shafe da creativity ɗinka ne. Yaya za ka ƙirƙiro wani abu, yaya za ka je ka yi binciken wani abu, yaya za ka san wani abu kaman bayan wanda aka koya maka kuma bayan wanda ka sani. Ni yanzu ɗaya na malami misali da nake koyarwa a wasu courses a February, idan na koya maka wani abu to zan ba su kofar su je su yi bincike, su research, ko rubuce nake yi zan buɗe musu sunan abubuwa, ina ba su kofar su je su ƙara bincike, su ƙara ci gaba. To kuma kenan a nan wurin ba ai combining brain ka wutin economy, ba a sa ka a magarkama ba kulle kwakwalwarka ba, an baka dama ne ka je ka ci gaba da bincike. Sannan shi kuma bincike baya ƙarewa. Bincike shine yake sa kike samun growth mindset.